Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah bidiyon mu na yau za mu koyar da mutum zai gane number da ya registration ɗin Fi Network da ita. Misali, mutum ne yana da layi biyu ko layi uku sai je register Fi Network. So sai ya zo ke kokwanto wai lokacin da ya registration ɗin Fi Network wace number ya sa ya manta. Ya manta number da ya sa lokacin da ya registration ɗin Fi Network. To ya za a yi ka gano wace number ka sa lokacin da ka registration ɗin Fi Network, shine yau abin da za mu koya insha Allah. Sannan kuma kamar da na yi bayani a baya, akwai matsaltsalu da suke damun mutane akan abin da ya shafi Fi Network. Misali, a matsala ta farko akwai KYC under review. Misali, mutum ya yi KYC sosai suka bar shi a under review, ma'ana suna dubawa kuma ya daɗe ba su approving ba. So muna gyara wa mutum, abin da muke yi shine idan muka gyara to za su ƙara watso maka, su ƙara ce maka ka yi. Dama yawanci abin da yake janyo wannan under review ɗin ya daɗe ba approving ba, lokacin da kake cike shi wannan KYC ɗin akwai inda ka yi mistake. Misali, sunan jikin ID card ɗinka bai yi daidai da sunan da ka saka lokacin da kana registration ɗin Fi Network ba, so sai su kai ka under review. Ko kuma a lokacin da kana registration ɗin Fi Network akwai abin da ka saka wanda bai yi matching da ID document ɗinka ba, so za su baka a pending, saboda sun yi bayanin cewa idan dai mutum ya yi registration na KYC, in dai abin da ya saka a jikin Fi Network ɗinsa lokacin da yana registration ɗaya yake da ID card da ya saka, to ba wani matsala, 5 to 10 minutes za su yi ma approving. In dai kaga kayi registration ɗin Fi Network, kayi registration ɗinka a KYC amma sun kame ka a pending, to gaskiya akwai inda ka samu mistake. Ko wajen yin hoto, ka je ka yi hoto bayan background ɗinka duk kaca-kaca, ka sa wancan ka sa wancan. An fi so in zan mutum zai yi hoto a Fi Network bayan background ɗinsa ya zama smooth, ba komai, kawai plain ne. To in dai kana yin irin wannan yayin da kana yin KYC, to za su baka under review gaskiya. So muna gyara under review, ma'ana za mu gyara wa mutum sai su ƙara ba shi dama sai ya yi wato ainihin sabon KYC. To in ka zo yin KYC sai ka tsaya ka nutsu ka ga me matsalar ka sai ka gyara. Sannan kuma sai mistake phone number, mutum ne ya sa number sa ba daidai ba ko kuma ya manta phone number da ya sa, shi ma wannan muna gyarawa, ana canza phone number. Sai kuma uwa uba forget password, wanda shine yake damun mutane kwarai da gaske, shi ma wannan muna gyara forget password. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan number waya idan kana da bukata amma gyara, amma a WhatsApp za ka mana magana. Sai kuma create wallet address, ma'ana create Fi browser kenan, wanda za ka yi creating ɗin Fi browser, ka creating ɗin wallet address na Fi browser, sannan kuma ka creating ɗin Fi press, shi ma wannan wanda already ma mun saki bonanza bidiyo akai ɗazu-ɗazun nan. Mun yi bidiyo akan yadda za ka ɗauko Fi browser ka creating ɗinta, ka creating ɗin Fi press, ka haɗa ta da Fi Network ɗinka, duk mun koya wannan create wallet address. In kuna bibiyan mu za ku ga ɗazu muka saki wannan bidiyo akan yadda za ka yi creating ɗin Fi Network ɗinka da Fi browser ɗinka. Sai kuma phone number verification, shi ma wannan muna gyarawa. Sai kuma change of name, shi ma muna gyarawa. Mutum ne ya saka sunansa lokacin da yana registration ɗin Fi Network, ya saka suna, to kuma sunan cikin ID card ɗinsa bai yi daidai da sunan da ya sa a registration ɗin Fi Network ba. Kun ga wannan in ya je KYC definitely ma za su kamar da shi a under review. To shi ma nan muna gyarawa ya zama iri ɗaya da sunan da ka saka a registration ɗin Fi Network, ya zama daidai da sunan da za ka saka a jikin ID card ɗinka. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye cikin bidiyon da muka ce za mu muku bayani, ko kuma za mu nuna muku, za mu koya muku yadda mutum zai gane cewa da wace number registration ɗin Fi Network. Wadda zai gane shi ne yanzu gashi nan, za mu je kai tsaye, gashi nan mun shiga cikin Fi Network ɗinmu. Amma wannan abin da zan koya, idan ka san ka manta password ɗinka, kakka yi wannan abin. Ka tabbatar ka san password ɗinka, saboda za mu yi log out ne. Idan ka san ka manta password ɗinka, kar ka gwada wannan abin, ka bari a fara gyara maka password ɗinka sannan sai ka yi, saboda za mu yi log out ne. Kana nan kana manage ɗin Fi Network ɗinka, idan ka je ka yi log out to ba ka iya komawa ba, saboda ka manta password ɗinka sai an gyara maka. So saboda haka idan ka san ka manta password ɗinka, kar ka yi log out. So kamar yadda kuke gani nan mun shigo cikin Fi Network, daga sama ga wasu 'yan layuka nan guda uku, sai ka danna a kai. Gashi nan ka danna daga ƙasa sai ka jawo, sai ka je a profile. So idan ka je profile zai kawo ka nan, in ya kawo ka nan sai ka ja ƙasa. Daga ƙasa gashi nan wani guri an sa sign out, sai ka clicking, ma'ana za ka fita kenan. Sign out suna gaya maka za ka sign out ne, za ka yi sign out, sai ka yi sign out.
so idan kai sign out zai kawo ka nan, zai ce maka continue with Facebook ko kuma ya ce maka continue with phone number. Dama kamar da kuka sani idan mutum ya canja waya ko kuma ya sauke file network ɗinsa da kan wayarsa, idan ya ƙara ɗauko wani file network ɗin, idan ya buɗe zai shiga, dama nan zai kawo shi, zai ce masa ya ci gaba a continue with Facebook ko kuma continue with phone number. To mafi akasarin mutane da phone number suka yi registration ɗin file network, so sai ka danna akan continue with phone number. Idan ya kawo ka nan gurin a gashi nan an sa United States, sai kai kilikin ka nemo kasar ka, ma'ana Nigeria. Duk kasar da kake sai kai dangwala ka nemo ita wannan ainihin kasar, saboda kowa wani yana wata kasar daban kuma yana file network, to saboda haka kasar da yake dai a ita zai sa. To mu nan za mu saka Nigeria tunda a Nigeria ne. Sai kuma a nan gurin your phone number. To yadda za ka gane cewa da wannan number ne register ko ba da wannan number ne register ba shine, misali yanzu a nan gurin bara ku ga sa wata namba, misali afuwan bara in an sa plus 234 to ba za ka sa ziran farko ba, sai dai ka saka 7 misali kamar haka. So sai ka danna akan go kamar da kuke gani, misali sai ka danna akan go, sai ka dan jira shi idan gama rolling sai ya buɗe maka. So anan za ka gane cewa da wannan number na register ko kuma ba da ita na register ba. Abin da zai buɗe maka a nan gurin shine zai baka tabbacin cewa da wannan number na register ko kuma a'a ba da wannan number na register ba. Yanzu mu dan jira shi yana rolling, yana searching ne ya ga cewa shin wannan record wannan number da muka saka tana cikin record in database na shi wato ainihin file network ko ba ta ciki. Shine wannan searching din da kuka ga ya tsaya yana yi, tunda abin ne an haɗa shi da database, to yana bincikawa ne cikin database ya ga cewa shin wannan number tana daga cikin waɗanda suka yi register da file network ko kuma ba ta daga cikin. Idan tana daga ciki zai nuna mana, idan ba ta daga ciki shi ma zai nuna mana. Yanzu za mu dan jira shi ya gama searching sai mu shiga mu nuna muku yadda za ka gane cewa da wannan number ne register ko kuma ba da wannan number ne register file network ba. Za mu dan jira shi mu dan bashi time, idan ya bude sai mu nuna muku, sannan kuma mu yi muku bayani. Yanzu muna dan jiran sa ne, yana loading, yana searching cewa da wannan number aka register file network ko kuma a'a ba da wannan number aka register file network ba. So kun ga yanzu ya nuna mana enter your password. To wannan shine yake nuna maka cewa wannan number da ita aka register, saboda ya ce maka kawai enter your password, bai sa maka enter password da kuma verified password ba. To yanzu abin da ya rage maka kawai sai ka sa password ɗinka, saboda ya ji ya yi capturing ɗin database ɗinka, ya gano cewa wannan number da ka saka da ita kai register na file network a baya. So yanzu abin da ya rage maka kawai sai ka saka password ɗinka. To wannan shine yadda za ka gano cewa da wace number ne register file network. Kun ga yanzu da muka sa number a baya wacce ba da ita aka register ba, ya sa mana enter your password, sannan kuma ya sa mana verified, ma'ana kun ga kenan kamar za mu sake sabuwar register kenan. Shi sai ke gaya maka ka sa password sannan kuma ka verify din password din da ka saka saboda ka rike. To amma idan kuma number already ka register file network da ita kana sawa, kawai zai ce maka enter your password. To yanzu misali za ku ga mu saka password din mu kamar yadda kuke gani. Misali bara mu saka ku gani, misali yanzu in muka saka haka, kamar da na gaya muku, in mutum ya san ya manta password ɗinsa kada ya gwada wannan abin, saboda za ka yi log out ne. Idan ka yi log out kuma ba dawowa tunda ka manta password ɗin ku. Kamar da na gaya muku, idan mutum yana so a gyara mai password muna gyara, zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya a WhatsApp. To yanzu mun sa password ɗin mu, za mu danna akan submit. Za ku ga in dai da ita aka register, za ku ga kawai ya shiga ya buɗe mana. Dama in ya nuna maka, kun gani da ita muka register kenan, kun ga ya shiga direct ya buɗe mana a file network ɗin. So wannan shine yadda ake gane cewa da wannan lambar ne register ko kuma ba da wannan lambar ne register ba. To wannan shine. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.